rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau ya kawo muku wani update ne wanda Mimify suka fitar. Update ɗin akwai exchanges, sannan akwai wato buying ɗin da suka yi, da kuma abubuwan da ya kamata a ce kun sani a cikin wannan update ɗin. Abu na farko za mu yi magana ne akan wannan buying ɗin da suka yi. Shi wannan buying ɗin kafin su yi shi sun yi duba da wasu abubuwa waɗanda suka duba a ciki cewa sai mutum ya cike su, ga su nan guda huɗu kafin ya samu wannan airdrop ɗin. Abu na farko shi ne Mimi Star, kun gane? Sai kana da star nasu na Mimi, shi ne za ka tsallake, sai kuma level sai ka kai level 3 sannan ka samu wannan airdrop ɗin. Sai abu na gaba suka ce 35 tax, sai ka taɓa cin tax ƙwaya 35 sannan ka samu wannan airdrop ɗin. Yawwa, sai abu na gaba suka ce one friend nan gurin, amma ta yiwu one friend ɗin nan is not compulsory, amma dai sun ce one friend referral, friend invited to your epic community kenan. To kun gani abin da suke magana kenan nan gurin. Sai ka samu, sannan idan ka samu to za ku ga sun baka damar wannan, sun baka wannan, sun baka wannan, to shi ne za ka samu, amma is better a ce ka samu wa'innan duka. To amma in dai baka da ɗaya daga cikin wa'innan, to za su rubuta ma ban ba tare da damuwarsu ba. Sannan sai abu na gaba shi ne mining ɗin da mutum zai gani ya dawo baya komai an kwashe. To idan kuka ga komai an kwashe, ai already sun riga sun yi snapshot, an yi snapshot an yi converting an tura ma kowa ainihin allocation ɗin da ya samu. Idan kuka kula da kyau, wannan mining ɗin zai iya zama ba wani mining bane mai amfani, saboda sun riga sun gama in dai ba season 2 za su yi ba. Shi wannan wanda muka yi daga baya, amma in dai wanda aka kwashe ne sun riga sun kwashe shi, za ku ga babu komai a nan gurin. Sai kun shiga nan gurin, sannan za ku ga airdrop ɗin da mutum ya samu nan akwai 119, ƙwaya 119, wasu kuma sun samu 1000 da wani abu, ya dai danganta da yanayin abun da ka yi ka samu. Yawwa, sai abu na gaba shi ne exchanges. Exchanges za ku ga exchanges an ɗora exchanges da yawa, za ku ga exchanges an sa su da yawa. To idan kuka shiga za ku ga akwai Mimify is coming to menene ga nan dai, za ku ga OKX, Bybit, Bitget, HTX, KuCoin, Gate.io da ga su nan dai, waɗanda ma dai ba wani sanin su ne ba sosai, saboda ba wani amfani nake da su ba. Za ku gani ga nan, za ku ga kai tsaye duk wanda ka taɓa za ku ga ya nuna muku kamar ba zai buɗe ba idan kuka kula. To sannan idan ka zo yin gaskiya deposit, to gaskiya ba wai dole bane sai ka yi amfani da OKX, ka sa Bybit ko wata exchange wadda za ka samu sauƙi, saboda wannan gaskiya in dai kai ɗan Najeriya ne za su iya baka damuwa, saboda sun riga sun bar Najeriya kuma sun fitar da sanarwar cewa sun fita ainihin Najeriya. Sai connecting wallet ka tabbata ka yi connecting wallet na airdrop nasu, saboda wannan wallet ɗin da suka yi magana na OKX, sun ɗauki OKX da matuƙar muhimmanci. To in ba ka yi ba gaskiya ka je ka yi, in kuma ya sauka ka dai duba sosai da sosai, saboda sun ɗauki abun da ainihin muhimmanci, ko ba haka ba. Yawwa, sai abu na gaba shi ne, yawwa, sai kuma abin da ya shafi abin da suka fitar yanzu akan mutum zai iya deposit a cikin OKX. Idan ba Najeriya kake ba za ka iya sa musu OKX ɗin, amma in Najeriya kake to gaskiya ka ɗan dakata sai sun baka dama ka tura a cikin wata exchange da ta dace. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.